Za mu yi wannan abin decoration ɗin, za mu buƙaci takarda. Bayan an tanadi wannan, to za mu samu wani abu wanda yake mai kamar zagaye. Sannan mu yi amfani da abin zana mu zana, sannan mu sa almakashi sai mu yanka. Bayan mun fidda yankan, abu na gaba shine za mu ninka su guda biyu. Kun ga su guda biyu, da guda biyu za mu yi amfani. To za mu haɗa su guri guda sai mu ninka, sannan mu ƙara ninkawa yadda kuke gani. Sannan sai mu sa almakashinmu sai mu yanka kamar yadda kuke gani. Za mu tsaya a daidai na. To yanzu abu na gaba shine za mu ajiye guda ɗaya, sai mu ɗauki ɗayan sai mu fara naɗawa kamar yadda kuke gani yanzu. Gashi yanzu mun gama naɗa na farkon, to yanzu za mu ɗauko na biyu shi ma sai mu sake naɗawa kamar yadda muka naɗa na farkon. To yanzu gashi mun gama naɗawa guda biyun gaba ɗaya. Yanzu abu na gaba shine za mu ɗauki gam ɗinmu sai mu haɗe kamar yadda kuke gani, yadda zai tashi guda ɗaya. Yanzu abu na gaba za mu samu kwali, shi ma za mu yanka tashi kamar shi ma mai zagaye kamar wannan. Sannan sai mu ɗora ainihin wannan adon namu a saman kwalin, mu sa gam mu haɗe su. Yanzu za mu ci gaba da shafa gam ne ta yadda za mu tabbatar cewa ainihin wannan takardar da take sama da wannan kwali sun haɗu yadda ya kamata. Kar ku manta idan muku danna subscribe ba, yana da kyau ku danna subscribe a yanzu. Sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗora su. Kar ku manta idan muku danna like ba, yana da kyau ku danna like a yanzu, domin hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba. Yana da kyau ku duba ƙasan comment box ɗin nan, domin zan ajiye muku wasu ƙarin bayanai wanda ban riga da na faɗa a cikin bidiyon nan ba. To yanzu gashi bayan mun gama haɗewa, abu na gaba shine za mu samu fenti irin kalan da mutum yake so sai ya shafa. Bayan ya gama shafawa, sannan zai samu abin rataye ya rataya, sannan sai a ainihin kafe shi a bango kamar yadda kuke gani.